Prince Production. Ta sace mini zuciya ta soyayya, ta soya mini yanayi. Yawo ta saka da ke a Allah kariya, na rasa ya zanayi. Jini na ta zagaye, koyi na ta mamaye, da ke na yi ƙudurin miyo tafiya, karki sauya ra'ayi. Babban burina shine in ganki a gefe na, sannan fata na koyaushe suna ki adana. An ce waye zaɓin ke ce ni ne bayyana, ni ma ne miki alkawarin hakan kin kare mutunci na. Ni kaina na zama fansa gare ki, ko zagi na kai daidai ne. Na yado na sanya kaya domin ki ne, ƙwarya an harta bo ƙwarya kan tsarin ne, don haka taso daina koya. Ni naki ne mai farar hali halaya, taken ki ne. Na gode Allah wanda yake iyawa kowa, ya bani budurwa mai kima farasan kowa, tana yin komai da ni ne ba ta gazawa. Ta nuna mun soyayya a bainar kowa, na san sabina babban burina, annurin raina yi mini zane. Beats Update Record.